ka shigo a gani shine ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai wanda ya fi karfin doka bai fi ta karfin ta Allah ba wanda yake ganin ya fi karfin yan hizba zai haɗu da Allah wanda kuma yan hizba nan ku dan talaka da muke dan harhana ku rage muku nauyi muke a lahira manyan da suka fi karfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai wanda yake ga ya fi karfin hizba shi yana takama ba wanda ya sai taba shi ai tara laifi yake wanda zai je haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba amma kai talaka an koro ka gida sai ka je kai ta tasbihi kai dama za mu iya dankakka za mu iya kama ka sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota ce malam yanzu duk masu laifin nan sai ni kadai za a kama mu ce to kai za mu iya kamawa kai ma an kai karfin da za ka kawo ba sallama ka zabi a yanzu baka fi karfin mu ba kuma mun rage maka sabo mun rage maka alhaki mun taimake ka wanda kaga ya fi karfin mun na ai bai fi karfin Allah ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka wa umli lahum inna kaydi mati inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhazahu lan yuflitu wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi yana laifi yana lafiya yana laifi ya fi ƙarfin doka yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi sai ya ɗauka ya sha sai ya je gaban mai abin inda ba lauya ba kotun ɗaukaka ƙara ba ƙarya sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan anan an rage masa hanya ya yi laifin da yawa ya tara shi da yawa ko bai tuba ba aka kama shi sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka tun a zamanin annabsa ya gaya mana cewa a zamanin banu isra'ila sun gamu da wannan musifa manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50 in ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50 sai a sa na gaba da shi ya kira shi kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki ba to in ka kama kashewa za kai ai wani za ka miƙa in ka miƙa kai ka gama aikinka in ka miƙa aka sake shi fa shi ne in ka kama mutum ai ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi sai dai ka kama shi in ka kama shi ka miƙa wa na gaban ya miƙa na gaba ya miƙa na gaba to in aka tare gaban kai ka miƙa ka fita to kuma ya ce tafi sai da yana yana ma gwalo ya za ka yi da za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu kuma hakan ma alhamdulillah yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza can babu ire-iren mu ma munan ɗin da muke rena abin da muka samu wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza nan babu irin mu can za a sheƙi aya ai abin da aka ga dama ba ma za a ga motar hizban ta wuce ba